Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa. Mun san da cewa yawan kallon waya yana kawo matsalar ido da sauransu, wanda za ka ga tun farko idonka zai fara yana ruwa, sannan kuma ya zo yana ciwo, sannan kuma idan abin ya yi nisa zai jawo wata babban matsalar. To wannan ne yasa ya kamata a ce idan kana amfani da waya ka sa abubuwan da za su kare ka domin ya kasance kana amfani da ita ba tare da ka samu matsala da idonka ba. To akwai applications da dama da aka tanada wanda za su iya taimaka maka wajen gyara wannan matsalar. Sannan kuma akwai kamar irin gilasai da ake sawa. To amma idan ka kwatanta da gilasan da gaba ɗaya applications ɗin, duk kowanne yana iya aikinsa. To amma abin da ya kamata mu sani game da shi wannan haske da yake fita akan waya shine akwai wani haske ne kala kala wanda ake ce mai kamar spectra. Wato haske ne kala kala ya haɗa kaloli da yawa, wanda ɗaya daga cikin kala da ta fi tasiri a jikin shi screen ɗin waya shine wata blue light, wato shuɗin haske wanda yake fita daga cikin wannan. To shi blue light, kamfanuka da yawa na wayoyi sun so su kauce wa amfani da irin kamar shi wannan screen mai blue light. To amma matsalar shine yake fitar da wannan kala, ita take fitar da screen yadda muke kallonsa kuma mu sha'awarsa. Don haka ba wanda zai so a ce an cire mai blue light akan screen. To amma akwai yanda za a yi kai kuma ka yi amfani da wannan, ka yi filtering ɗin wannan blue light ɗin, saboda yana da illa ga ido. Sannan kuma idan kana amfani da waya da daddare haka yana hana ka bacci da wuri. To shi yasa za ka ga wani lokacin kana sa filter na screen, za ka ga wani lokacin kawai bacci ya ɗauke ka. To wannan blue light ɗin yana hana bacci, sannan kuma yana da illa da yawa. To akwai softwares da yawa da aka tanada tun daga kan wayoyi na Android har zuwa iOS har zuwa kwamfutoci, wanda duk za ka yi amfani da su wajen gyara wannan matsalar. To amma akwai wani application wanda gaskiya shine yafi burge ni application ɗin, kuma ina amfani da shi, sannan kuma bana samun matsala da shi. Sannan kuma yawanci blue light filters ɗin da muke amfani da su yawanci suna kawo wani overlay akan screen ɗinka, wanda idan ka shiga browser za ka yi wani amfani da kamar browser kan wayanka irin su Chrome da sauransu, za su dinga samun matsalar permission. To amma idan ka yi amfani da shi wannan software ɗin wanda za mu yi magana a kansa, blue light filter, to insha Allahu ba ka da matsalar permission idan za ka yi amfani da shi. Yanzu bari mu shiga cikin shi wannan blue light ɗin. Gashi nan idan ka je sai ka yi downloading ɗinsa. Idan ka yi downloading ɗinsa yana buɗewa zai kama wannan screen ɗin. Gashi nan mai duhu haka, sannan ga madanni a nan wajen. To sai ka danna wannan madannin. Kana danna wannan madannin zai kawo ka wajen saiti. To a cikin saitin nan ga yanayin mode kala kala da za ka iya sawa. Za ka iya sa wannan ka canja. Gashi nan kowanne yana cire ma blue light. Sannan ni wanda na fi amfani da shi a ciki shine wannan. Sannan idan a misali ka sa, kana da dama ka rage intensity, wato kaifin haske na jikin wayarka. Za ka iya rage shi ta hanyar nan wajen. Yanzu ka ga na ƙaro hasken, ko kuma ka rage shi sosai. Ya danganta da yanda kake so. Sannan dim, wato yanayin duhun screen ɗin shi ma za ka iya taɓa shi daga nan, ko ka ƙaro ko ka rage shi. Sannan shi wannan application ɗin in ka saita shi a yanda kake so, to shi kenan ka gama. Kawai sai dai ka yi minimizing ka je ka yi amfani da wayarka, ba ka da wata matsala. Sannan kuma banda wannan kana da dama ka yi pausing ɗinsa, ko kuma ka sa automatic timer wanda zai ba shi lokacin da zai kunnu da kuma lokacin da zai kasu. Sannan za ka iya ganin sa a notification bar ɗinka idan ka kunna nan wajen, inda ba sai ka dawo cikin application ɗin ba idan kana so ka kashe shi ko ka kunna shi. To duk ko bayan ka gama saiti yana da kyau ya kasance sai ka kunna application nan sannan zai fara aiki. Idan ka kunna shi yanzu nan a kunne yake, shi yasa ya fara aiki. Amma da a ce a kashe yake ba zai fara aiki ba. To wannan application ɗin zai taimaka maka wajen kare idanuwanka. Sannan kowa da yanayin yanda yake ji a idonsa. Maybe ni 14 da 18 nan shine zai mun. To amma kai maybe yanayin idonka za ta iya sai ka ɗan ƙara shi, ka yi adjusting. Ya dai kamata a ce ka yi adjusting ɗinsa daidai da yanda idonka yake so. Shi yasa suka bar settings ɗin nan da kuma options da dama, tun daga kan temperatures har zuwa intensity da sai screen dim. Duk kana da options kala kala wanda za ka saita shi wannan screen ɗin naka yanda zai yi matching da yanayin idonka, yanda hasken ba zai dinga ma yawa ba. Sannan kuma idan kamar ka tashi za ka yi amfani da wayarka da daddare, to shi ma akwai mun san cewa blue screen yana hana kamar bacci da yawa. To sannan kuma idan ka sa irin wannan hasken, ina yake? Bari mu ga wannan hasken, yauwa wannan hasken. Idan ka sa shi, okay wannan red ne, yauwa wannan. Idan ka sa wannan hasken,
temperature mai ruwan ƙasa idan ka sa shi kuma yana sa saurin bacci. To sai ka tsaya ka duba wane mode kake so ka yi amfani, sannan kana so ka yi amfani da wayarka ne har wani lokaci wanda ba ka son bacci ya ɗauke ka, ko kuma kana so ka yi bacci da wuri ne, sai ka saita to according to buƙatunka. To da fatan wannan application ɗin zai mana amfani, sai mun haɗu a bidiyo nan gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.